Wai mun sami yanci, wai an sami yanci a Najeriya. Gaskiya dai dole ne mutane su ta maganganu, musamman ma wasu yanda ake ɗaukar su mahaukata wanda suke ta happy independent tsakanin Najeriya. Najeriya ta cika shekara 62 da samun yanci. Kamar yadda kuke gani, akwai wata baiwa Allah da ta fito social media, musamman ma mutane da suke wallafa fotunan su na farin ciki da annishuwa da jin daɗi wajen ganin cewa Najeriya ta sami yanci, wato yancin zama kanta na tsawon shekara 22. To wannan abu, ita kanta wannan baiwa Allah da kuke gani kamar haka, ta fito ta yi fotuna a social media kuma ta watsa a social media. Haka zalika fotunan ta sun yi fofula sosai, inda suka yi yawa kuma suka shiga birni da ƙauye, suka zagaye ko'ina a faɗin duniya ma za mu ce, domin ba za mu ce a faɗin Najeriya ba. Wannan baiwa Allah mutane da yawa sun neme ta, musamman ma mu manema labarai, inda muka danganta maganganun da ita, inda muka bibiye ta. Wannan baiwa Allah tana cikin ƙasar Najeriya, kuma tana kudu tana cikin Enugu, inda muka bibiye ta har zuwa Enugu, inda muka samu wannan baiwa Allah mai suna Ijeoma, inda muka je muka same ta, muka tattauna da ahalinta, musamman ma shi mahaifinta mai suna Ema, amma mutane a area sun fi sanin shi da Emmanuel, inda shi kansa mun tattauna da shi kuma ya tattofa albarkacin bakin shi, duk da dai ba da yaren Hausa yi mana bayani ba. Ya yi mana cikakken bayani wajen ganin cewa tabbas mun samu cikakken bayani akan yanayin da ƙasa take ciki, musamman ma yanayin da wahala na ƙuncin rayuwa ita da wannan yarinya ta shiga. Hakan da yasa ta ci alwahin cewa sai ta yaɗa manufarta a Najeriya, kuma an san halin da ta shiga, kuma an san ƙuncin da take ciki, kuma take cewa tabbas dukkanin wani wanda yake murna ta cika shekara 62 da samun yanci a Najeriya, to fa tabbas kamar bai san me yake yi ba, ko kuma ba shi ma da yanci, ko kuma dai bai ma dai san me yake yi ba. Musamman idan muka yi waiwaye da wasu wanda suke cewa duk wanda kaga yana farin ciki da wannan cikar shekara ta 62 da samun yancin Najeriya, so garanti yana ɗaya daga cikin wasu mutane wanda za mu lissafo kamar haka, kamar yadda mutane suke faɗa a social media, ko kuma mu ce doron ƙasa. So wasu suke cewa idan har kaga mutum yana farin ciki a wannan lokaci, musamman ma a wannan yanayi na ƙuncin rayuwa, talauci, masifa, tsadar rayuwa, masifa ta ko'ina, wanda a yanzu ma an riga an dawo kan cewa ba neman ba